sala ba iktida fil hal kai ka tsaya ka kalli yanayin mamunka da yanda suke sai ka gina sallar ka based on yanda suke. Idan yanzu mamunka gaba ɗayan su samari ne zarata majiya ƙarfi, idan zaka ja musu suratul baqara a raka'a ɗaya ta sallar azhar ka ja suratul ali imran da nisa a raka'a ta biyu ba za su kosa ba fa a zamanin yanzu fa a zamanin yanzu ko samarin ka jawa suratul tariq ma sai an yi rigima da kai. To idan har kaga suna da shauƙin hakan to ba wani fika musu. Lokacin da Albani alaihi rahmatullah ya zo aikin hajji sai aka yi dace manyan sun haɗu su uku. Albani ya zo aikin hajji, Matsalai Usaimi yana raye, Ibn Baz na raye. To Allah bai taɓa haɗa sun ga juna ido da ido ba, shine haɗuwansu na fari. Amma idan suka yi littafai kamar Usaimi ya littafi zai aika wa Albani ya masa takhriji a ciki, in yi littafi zai ba Ibn Baz ya masa ta'aliki shi Usaimi wanda suna tare. To da aka Allah ya tsara ga su gashi sai suka ce to tunda yau gashi mun haɗu mu da kai muna so ka ja mu sallah. In ji Ibn Baz sai ya ce Albani na so ya ja su sallah, ya ce saboda dama manzo Allah ya ce akan kowane shekara 100 Allah zai fitarwa bayinsa, zai fitarwa al'ummar manzon Allah wani wanda zai jaddada musu addini, wanda muna fatan kai ne mai jaddada addini a wannan karnin. Kaga zuciya mai kyau. Bin Baz fa babu wani hasada su, yace muna fatan kai ne mai jaddada addinin a wannan karnin. Da ya shiga gaba sai ya ce in sassauta muku ko kuma muku sallah irin ta manzon Allah. Sai suka ce ka mana irin ta manzon Allah dan mu ga yanda take, in an mana mun gani gaba a sassauta. Sai musu sallah yadda ya rubuta sifar salat din nan haka ya musu sallah exactly sallan manzon Allah. Amma a masallaci sai